To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh masu kallon mu da sauraron mu a fadin duniya. Alhamdulillah kamar yadda kuka saba kuke biye da mu. A yau ma muna tare da ku da ni da abokanan aiki na. A yau ga ni ga injiniya Jamil Inuwa Manumfashi da kuma abokin aiki na shi ma Jama'a shi wanda muke tare da shi yana kusa da kyamarorin mu. Yau ga mu ga Alhassan Ogan Boye wanda Alhassan Ogan Boye da yawa ana ta harshashen shigowarsa jihar Sokoto. Yau gashi Allah ya shigo da shi jihar Sokoto. Alhassan Ogan Boye ga ka a jikin jihar Sokoto, da farko me zaka fara goya wa mutanen jihar Sokoto tukunna? To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, iyaye gidan kudu da arewa da gurin hada masoya kallon wasan na duniya gaba daya, ina kowa fatan alkhairi wa kyalin kowa ba, kuma mutanen Sokoto ina muku fatan alkhairi, kuma ban dai ban kyale ku, kuma duk ina gaishe da kowa tunda Allah ya mun dira Sokoto da ni yau a jihar Sokoto. Gaskiya ne. Injiniya Jamil Inuwa Manumfashi ga Alhassan Ogan Boye. Alhassan Ogan Boye muna maka barka da zuwa. Ga mutanen Sokoto. Dama mutanen Sokoto sun dade suna marranka ko kuma muradin ka zo. Ganin zuwa da kai wasan lokacin baka daɗe baka tafi. Suna ta cewa wai ina Ogan Boye, ina Ogan Boye. To yau Ogan Boye ya bayyana. Wanne albishir za ka tabbatar mutanen Sokoto masoya? To albishir din da zan musu ni dai ba a wuri kamar yadda suka sani, sun san dama ana shegiya inda an zo ko ba ana shegiya sa anan su ma wannan karan za a shegiya alfarma annabi. Na biyo fansata a zuwa garin da fansar take, na biyo fansata a zuwa gari na, ni ma gari na ne. Okay, gari ka ne Sokoton ma? Sokoto gari na ko ya ɗan uwa yana da su a nan Sokoto? To sai kai ɗan gida ne ma kenan. ɗan gida ne kuma ba ya saba zuwa Sokoto. To alhamdulillah kafin mu shiga cikin tattaunawar mu gabaki daya wannan lokaci, Alhassan akwai bayan Allah wanda suka saba suke turo da Alhassan sakonni na kudade wanda suka ce a bawa Alhassan Ogan Boye. Kamar yadda muka saba a yanzu zan karanto wayannan bayan Allah wanda suka ce a bawa Alhassan sakonni, wanda akwai wanda sakon su ya kai wata uku yanzu cif anan, akwai kuma wanda su ma daga baya bayan yanzu wanda suka bayar, saboda haka yanzu zamu karanto su, wanda Alhassan za ka ji wayannan bayan Allah kai musu godiya da wannan hidima da suka yi maka. Wato na farko akwai sako daga Alhaji Abdulaziz Saudiya angon Sahura dan gurmada ne, amma ya ce yana yin Alhassan Ogan Boye wanda ya ce a bawa Alhassan naira 4,000. Sannan akwai Abubakar Sadiq shagon Alhassan ne, shi kuma yaron shagon ka ne, shi kuma ya ce shi ma dan damba ne, amma ya ce a bawa Alhassan naira 1,300. Sannan akwai Mutaru Kukar Gandu Zamfara, Mutaru Kukar Gandu Zamfara wanda shi ma ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Suleiman Abban Kausar, Suleiman Abban Kausar wanda shi ma ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 4,000. Sannan akwai Shafa'i Usman Maru Zamfara wanda ya ce a bawa Alhassan naira 3,000. Sannan akwai Alhaji Umar Zamfara Anka wanda ya ce a bawa Alhassan Ogan Boye naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Sufi Kajiji ya ce a bawa Alhassan naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Kabiru Togo wanda ya ce a bawa Alhassan naira 3,500. Kai Alhassan wayannan masoya da wanda sakonninsa akalla ya kai kusan wata uku suka ce a baka wayannan sakonni, Alhassan me zai ce musu? So ba abin da zai sai dai ce na gode Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗe, wanda iyayen su su Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, wanda kuma na suke raye Allah ya sa a rabu lafiya. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu kun ji wannan sako naku wanda ya jira a hannun Alhassan Ogan Boye, wanda Alhassan Ogan Boye gashi Allah ya masa durowa wato jihar Sokoto. Saboda haka kuma ya ce da wannan godiya da wannan sakonni da kuka bawa Alhassan Ogan Boye na wayannan kuɗi, ya ce ya gode. Alhassan yana godiya da wannan sako da kuka bashi. To Alhassan, kafin ce komai, kafin mu shiga tattaunawar mu again, muna gaya wa mutanen faɗin duniya akwai shahararren ajin mu 'yan jarida wanda za a yi mana ranar Asabar idan Allah ya kai mu 18 ga watan 1 shekara ta 2025 a jihar Sokoto. Da ni a filin Sukuwa ba, da ni da injiniya Jamil Manumfashi da Jama'a Damba da ni da kuma masu kallon mu.
za a yi mana wannan ajo idan Allah ya kai mu, saboda haka muna gayyata kowa da kowa a faɗin to malam uga musu bawo abin da nake so ka tabbatar da cewa wannan ajo da za a yi fa namu ne. Mun baro gidajen mu da yawa mun dauko muna nishadantar da al'umma. Me bin Jamash Dambe Kano wato African Dambe News TV ga lokaci shi ma muna gayyata ka. Me bin Jamash Dambe ga lokacin ka. Me bin injiniya Jamil Manumfashi ga lokacin ka. Me bin Musbahu Kano ga shi to. Idan kuma aka ce ajo fa ana nufin cewa mutum ne ka dan turo abin da za a zo a wannan ajo akwai addu'a ba ko addu'a kuke mana ba da ita a wannan lokaci kudin da ya Alhassan shi ma akwai nasa ajo wanda za a yi masa a gidan Idris Bambarewa wato da ke Abuja ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, shi ma akwai nasa ajan. Saboda haka masu kallon mu da sauraron mu ku biyo mu dan jin tattaunawa mu da Alhassan. A yanzu za mu tattauna da Alhassan gashi ka turo za su Sokoto. Wannan durowa taka da yawa mutane ana ta cewa Alhassan ba zai zo ba saboda Alhassan an ga an hada shi da dodansa misali, wanda ana ce Alhassan tsoron bakon zayya ne yake ji, amma kuma ga Alhassan ya duro. Injiniya ga Alhassan ya duro, me zaka cewa wato mutane da suke harshashen haka? To ai ta dama dambe kowa silari ya san dama dole ta yi zo, in kana bigewa dole a bige ka ko ba ka ba, amma ni yanzu ni na sa kaina, inda na sa kaina kaga ba wanda zan ji tsoro wai ko menene, ni na san na fada kaddara ce kuma tana kan kowa, ba inda zan ji tsoron zuwa. Kawai ni na zo Sokoto ne ko a bige ni ko in bi ko a bige ni ko in bi abu da gano Sokoto ne. Alhassan Allah da ina sa nan nasara alfarma annabi. Gaskiya ne. Wannan damban mota da aka samu wanda ana tunanin ba a taɓa sa damban mota a irinsa a Najeriya ba, wanda aka ce na gwamna ne na local government ne, wato musamman local government din da ka dauko kake wakilta mutanen local government din wani albishiri za ka yi musu? To albishirin da zan musu sa a rasa alfarma annabi kamar mota ta je wasu local government in Allah ya yarda. In Allah ni kadai ne dan wasan su ko kai kadai ne dan wasan su a local government din. To alfarma annabi Muhammadu in Allah ya yarda ina sare, amma inda na ta ɗauko kafata na zo to haka nake sa rai a zuciyata, ka san ba muke yi ba Allah yi wannan gaskiya. Taya mu da addu'a su ma su ƙara rayuwa su ci gaba da mana addu'a alfarma annabi nasara na wajen. Injiniya kafin in dora me zaka ce wa Alhassan? Malam Alhassan, mutane sun daɗe suna maganar maimaita magana da musu bawaye akan cewa ba za ka, mutane an ce ma ba za ka zo ba, saurayi ba hakon zayanu shi ne hana ka zuwa tun wancan lokacin, domin ka san an sa ranar da aka sa damben a lokacin ba ka samu zuwa ba, a lokacin aka ce aka ainihin ƙara jan abin domin a dai samu dai a yi damben, to mutane sai suka ɗauki cewa ai Alhassan ba zai zo ba, to me za ka gaya mutane akan haka? Ni ko lokacin da aka sa da mu abin da ya hana ni zuwa, ka san type din an Ramadan ajo, kuma type din muna da hayaniya za a sanar da ajo na type din za a sanar da ajo na, kuma ya aka zo ba na aka sanar ba na dogon aka sanar, kuma kaga in da tafi a type din za a ce ai bakin cinye na je menene bakin maganar mutane, sai sai kawai ne hakuri na tsaya, sai ada aka mai ajo aka sanar da nawa, tunda kaga dai nawa aka sanar zan je din da na ga dama, shi ne ya ce to a samu. To Alhassan kana yin dambe wanda da yawa ana ganin cewa a wannan kadamin a yanzu kamar Jamus kai ma suna ɗauka kai kasance ma kai Ramadan su dogon Messi ga su dai ku ne kuma jagaban da suka sako a gaban da su ina ganin cewa in Allah so ya da inda suka sako gaba za ku wanke musu hawayensu a ciki, sai yanzu ga shiga duro ga inda gwarma da kuma suke ta zana Jamus suke ta zana kudawa a jihar Sokoto. Wai ga wani Alhassan bai dan fada bane ne? So ai tun daga gana ta ko kafa na zo. Ai kawai dai kaddara. Dai kawai kaddara, kuma wannan nawa tana kan kowa, mu kawai dai ita gaskiya. Amma dan wannan ya an tashi kawai. To amma ruwan nan da kake Alhassan mun ga ajiya wai baka ciki kayan ruwan nan ba. Ko kasar da ka taka ce kasancewa wai ka ba kasar Kano bace, ba kasar Abuja bace, kasar jihar Sokoto ce, shi yasa baka taka rawar nan ba sosai. Ni da na shiga har da kefa na je na yan wani to da ita na kai ta jihar Kano, to kasar da gari ne ba zan je yi. To na ji daɗi da ka wannan magana, ka ebo kasar jihar Kebbi wacce ka to da ita Kano ka daga, amma kuma babu mai takasara ya zo ya kwaci wannan kasa a hannunka, sai da ya shaka ma a hanci ka shaka ya mai da kasar su ya je ya zuba ta a jihar Kebbi. Don mun ga ya je jihar Kebbi ya daga kasar jihar Kano bayan tasa da ya kwato, ya je ya zuba a Kebbi sannan ya ɗebo ta Kano
ya ce sai da ya shaƙa ma a hanci tukun da ka ji ta sannan ya da ita watan ya tabbatar da ita ka tabbatar da ita ce yawwa ka tabbatar da ita ce ka ji ƙanshin ta sannan ya koma da ita jihar Kebbi to kana sa ran zaka iya koma ka ƙara karɓo ƙasar nan ne ko kuma ya abin yake ciki sosai ma ina sa rai a zuciya na sosai ma ai ba ai bo ƙasa ba habbi na ma ya ai habbi ka to ai wannan ƙasar da kai da yanzu an mai da ita wacce an mai da ita an mai da ita amma za mu yi zaka yi wata dama abin go on come ne ka je a zo to Alasan da yawa mutane suna ta takaddama wasu su ce Alasan da shi da Bagon Zayyanu kaza da kaza suke wanda a baya dai in ba a manta ba ka taba faɗa to amma me zaka ga ainihin mutane ga wannan damba kamar yadda ka faɗa farko damban fansa ne ka zo da yawa mutane suna cewa yau Bagon Zayyanu wa Alasan kisa kaza Alasan bai taba bige shi ba wai ya ainihin wannan magana take to ainihin wannan magana kaga dai kamar dai ta ma zan fara ma kaga dai Julius kisoshin da ya mamma na baya lokaci ina farkon koyon gangena ne serious dai wanda dai yake a dai record dai yake ci da za a faɗe sa wancan din ma kaga wancan duk da za a sa shi ba wanda ya kisa hudu ma ko hudu ne ko uku na kaga Katsina Kano hudu ne kisa hudu ma ni ne dai na san wanda wanda za a bare su lokacin kuna kan iya ko ba haka ba haka ne to ni ne na san wanda daga mai garanti ya bige ni kuma na ji su to kai ba ka taba bige shi ni so biyu na taba bige shi kai ma ka bige shi so biyu a Kano duk kisa biyu a Kano kai masa to yanzu gashi kun zo za ku wasa na kusan 5 za mu ce ko na 6 ko na 7 kusan 10 na kusan 10 ma to wannan yanzu duk duniya hankalinta ya to wato a nan jihar Sokoto saboda wannan wasa an dade ana sa shi ba a yi shi ba a ce an sa musu fansa ko Alasan ya kasa halatta ko Bagon Zayyanu ya kasa halatta da yawa dai an shirya wannan wasa a garuruwa daban-daban ba a samu an yi wannan wasan ba to yanzu masu kallon mu ku biyo mu saboda wannan wasan da za a yi shi a yau din nan wanda za a fafata shi yau Asabar a yau Laraba kenan za a fafata shi misalin karfe 4 na yamma a gidan damban Tambuwal Ahmad Muhammad Tambuwal dan Sokoto a nan jihar Sokoto filin sukuwa ba stadium a nan za a fafata wannan wasa unguwar gayu kan ku bari a baku labari unguwar mu ce wanda kai ba gayu ne gayu mutane Allah to amma Alasan an ce wai wannan wandan naka katan nan da kake yanzu ba ka sa shi wai an ce da yana ba su tsoro wani wando da kake sawa yawa wannan wando ya faɗi Alasan gayin jos gaba daya gayin jos gaba daya sun ce wai in ka tashi hira kana manta da su baka faɗa su kuma su suna yin kai gayin ka na J-Town da akwai gani da ya kira ce wallahi wai Alasan baka taba faɗo jos a ce ba kuma su suna bala'i ga shi dan jos ne ba wallahi kowa ya wani gida ta wai to yanzu na ga wa Jasawa me zaka ga wa Jasawa to ba zan ma kalli kyamara kai tsaye mun sani ni na kudi kuma mu masu amana da J-Town ko ba haka ba to kun sani ba abin da zamu roƙa mu a wajen kai dai mu ce ku taya mu da addu'a ko ba haka ba gaskiya ne don kowa ya bar gida ta bar shi Alasan abu na kusa da karshe ka je don bi Jos garin ka kenan gida ba amma kuma an ce wannan dan man wai da kyarkasha wani dambe wanda kuka yi a Jos an ce kai dambe guda biyu tunda na je Jos so ɗaya ne dambe to ya dan ban ya kasance ya iya tsaya to ya mi dambe au bai ma tsaya ba shi ma tsaya ma babal tana a ce an buga amma an buga ya yi dambe gaskiya ne to yanzu abu na kusa da na ƙarshe Alasan me za ka ce wa al'umma wanda ba mu tambaye ka ba na kusa da ƙarshe to ba abin da zan ce wa al'umma Allah su taya ni da addu'a kawai ni dai a taya ni da addu'a Allah ya daura ni akan shi shine ni roƙo na a gurin su taya ni da addu'a dan ni wannan fassan na biyu to masu kallon mu duka anan da muka dan kawo muku ƙarshen wannan tattaunawa kar ku manta muna sai da maganin sanyi muna da sai da maganin shaddoji da takalma da takalma da maganin ulcer duk inda kuke idan Allah ya soya da kuke mana waya za a kawo muku wannan magani Alasan abu na kusa da na karshe ma akwai huluna ma masu kyau abu na karshe Alasan akwai wata kacici wannan kacici akwai Umar mai kaji wato wanda yake wato duk junction ya sa wata katuwar kaza kullun kazan nan sai tsalle take a cikin wannan program har su wanda zai cinye kazan nan ya ce wannan kaza idan mutum yana cin gasan nan a kai masa yayi magana
a turo mata kazan nan ya cinye ta ba mu sani ba ko alasan zai cinye ta wai kacici ne kwaya biyu yake da su aka ce wai mage bayan mage kuma mage gaban mage wai wa'annan magungunan kwaya nawa ne to fa kwaya ne kwaya ɗaya ne to alasan ma magen nan ta kalle takwas alasan ya faɗi kwaya mage bayan mage mage gaban mage takwas uku kenan ai ka zo ka ko hakan to ka ta mage bayan mage mage gaban mage to alasan yanzu misali alasan ga tambaya ta ƙarshe wannan tambaya ta ƙarshe ba mu sani ba alasan ita ma ko zai kai hikima da zai iya karɓar wani abu alasan kai ne da naira miliyan 2 wannan miliyan 2 taka ce halal malak kuma ita ke nan kake da ita ko a gida baka da ita sai ka ɗauko miliyan 2 nan sai ka zo ka kawo wani kurma ajiya sai ya karɓa ka tafi kan kaje ka da ka zo karba sai Allah ya sa ya makance ya za ka karbo wannan miliyan 2 a hannunsa kuma kudin na hannun shi kudin suna hannunsa in na da wannan sa za a ce mun barawo za a zai yi a kare a barawo ai baya maji ma baya baya ji baya ya za ka yi kawai fa wala wa Allah kamar mu miliyan 2 wallahi ba ba kai da wasu ba a nasa Allah da ya bani wa'annan zai kara ba shi kenan a masu kallon da sauran mun gaji a nasa shi ma ya ce ya haƙura da wannan miliyan 2 akwai wasu da yawa wanda su sun ce fa da su ba wannan miliyan 2 gwamnati su kamo shi su dan naushas Allah da ya baka shi to masu kallon mu injiniya a ƙarshe me zaka ce to dama ni magana tambaya ce na so in kwara ɗaya to na har tun farkon a'a yanzu ma ɗoro ta yi to alhamdulillah yawa dambenka da Bahagon Zayyanu menene wani kalubale kake fuskanta dambe na da shi a lokacin da ke tsakar dambe za ta yi wa kana jin daɗi ba mai kawo dambe bane yawa shi dole ka kuma shi gajere ne ni ina da tsayi ko ba gaba gaskiya ne kuma a ka'idan dambe a duniyar dambe dai har san dai a damban dama da hagu ne babu shi ke kai ba dami dambe ko ba gaba sai dai in kai ba dama irin kare na bahagon da ya gaji tafiya to amma shi kuma bahagon zanu ko ba ya zai dambe shi kafin ka ga ya tashi sai ka tashi shi ba ya tashi kenan kawo nan ba bane salon damban shi kenan shi a ga ba ka shi kon sai daukar yake watan sai an taso mai haka Allah yake daura shi to Allah shi kiyaye to masu kallon mu diga da muka kai karshen wannan tattaunawa in Allah da ku biyo mu za ku dinga samun wasanni daban-daban a wannan channel da muke kawo muku wannan wasannin dambe alasan ya wa mutanen jihar Sokoto albishir kuma ya ce kowa ya huta lafiya kuma gurmada gurmada to kuje ba gurmada Allah ya to shikenan gurmada kuje Allah ya ce gurmada wai iji shi ya yankawa ina ga sama kasa sama anan din ma sama amma ba an ce shi an ce wai kuna sama haka ko shi ba gun zayyana da yake gajere ne shi ko in kai haka ba kai saka karasa kasan nan ba saboda shi gajere ne in ka je hannun naka yake dokowa ya da shi ka san ba za ka karasa ba inda shi gajere ne an yadda in ka taho daga sama ta fito in ka zo nan ka tsaya ni ba na fara daga sama ni daga kasa to in ka zo ka dan wuce tsayin bagon zayyana ka dan sai ka fara Allah ya tsara mun gode insha Allah rabbi sai ku ci gaba da biyo mun Allah ya da mun gode